A makon da suka gabata mun saba kera sakabon mutum, kwado, kare da dai sauransu. A wannan makon kuma abinda zamu kera shine sakabon doki. Wannan shine sakabon dokin da nake ga muku zamu kera a wannan makon. Barka da kasancewa da Arewa Fasaha a wannan mako. Kamar yadda na gaya muku a wannan mako sakabon doki zamu kira. Amma idan zuwan ka na farko kenan YouTube channel mai suna Arewa Fasaha, to ka danna subscribe, sannan kuma in bidiyon mu na wannan mako ya burge ka ba mu like. So abinda muke bukata wurin kera sakabon namu, muna bukatan gearbox guda ɗaya, sannan muna bukatan switch da kuma battery 7 volts guda ɗaya. So zamu yi connecting nasu kamar hakan ga inda kuka ga na fara connecting din nan nasu. So haka za mu yi connecting nasu kamar haka. Bayan mun connecting nasu za mu sa gum a nan, sai mu manna batirin da gearbox din, sannan sai mu ɗauko switch din shi ma mu manna shi ta sama kamar haka. So bayan mun manna su za mu samu kwali, sai mu yi awo 8 cm kamar hakan ga inda kuka ga ina yi, sannan za mu huda ramuka kamar haka. So za mu cire shape din shi kamar haka, sai mu yanka shi mu ciro shi. Guda biyu muke da bukata. So sai mu sa gum, sai mu sa a jikin gearbox din namu kamar hakan ga. Za mu samu sweet wato lollipop stick, sai mu yanka, sannan mu ɗauko super glue sai mu sa kamar haka, sai mu samu toothpick mu sa haka, sannan mu sake samu wani toothpick kuma mu sake sa kamar hakan ga. So bayan mun sa za mu ɗauko shi mu sa a jikin kwalin da muka sa a jikin gearbox din namu. So muna da buƙatar wannan tsinken guda biyu ne, guda biyu za mu yi. Bayan nan za mu sa tsoron gefen ɗayan kwalin shi ma kamar hakan ga. So bayan mun sa shi za mu sa gum sosai saboda ya kama sosai a lokacin da robot din namu yake aiki, kada ya fita seti ko kuma ya gauce. So yanzu abin da za mu yi shine za mu yi awo 1.5 cm, sai mu cire shape din circle kamar haka, sannan za mu sake awon 1 cm kuma sai mu huda kamar haka. Bayan mu huda sai mu cire shi kamar haka, sai mu sa super glue, sannan mu ɗauko toothpick mu sa a cikin ramin. So za mu ƙara mai super glue saboda ya kama sosai da kyau, sai mu cire kai ɗin kamar haka. Muna buƙatan guda biyu ne, guda biyu za mu yi amfani da shi. So za mu sa super glue, sannan sai mu ɗauko shi mu sa a kafan gearbox ɗin namu kamar haka inda nake sa shi a nan gurin. So idan kana da buƙatan wannan gearbox ɗin, za ka iya comment da ni mu ga inda kayan zai isa zuwa gare ka. Gearbox ne mai matukar amfani, za ka iya kera abubuwa iri daban-daban da shi, domin idan ka duba akasarin yawancin sakabon da muke kerawa mana amfani da shi. So kamar hakan ga zai rika aiki a jikin irin sakabon namu. So bayan mun gama wannan, yanzu kuma abin da za mu yi shine za mu fitar da wato kafa na sakabon namu. Za mu yi awo kamar haka inda kuka ga ina yi, ga lambobin awon nan na rubuta a jikin screen. So kamar hakan ga za mu auna. Bayan mun gama awon za mu huhu da nan gurin da kuke gani duka wato gabobi ne, wato joint. So za mu cire shape din kafan kama haka. So bayan nan za mu ɗauko su ɗaya bayan ɗaya, sai mu huda kamar haka, sannan mu ɗauko tsinken switch sai mu sa kamar haka. So za mu yi son fabiyarin nashi saboda ya yi smooth, saboda idan suna aiki kada su rika takura juna. So za mu yi su kamar hakan ga inda kuke gani a nan. Sannan za mu sake ɗauko toothpick sai mu sa kwali kamar haka. Bayan mun sa kwali za mu cire kan kamar haka, sannan mu sa super glue. So sai mu ɗauko su sai mu sa a jikin gaban namu ta nan gefen, nan ma za mu sa guda ɗaya. So muna da buƙatan wannan tsinken guda 5 a kowane ƙafa ƙwara ɗaya. So za mu sa su kamar hakan ga inda kuka ga ina sa sannan sai mu ɗauko na nan gefen mu sa kamar haka. Sannan shi ma na nan gefen za mu saka shi kamar hakan ga. Sannan mu ɗauko wannan shi ma mu sa shi haka, wannan shi ma mu sa shi kamar haka.
So bayan mun sa shi kowannen su kuma za mu sake sa kwali. So za mu sa musu wannan kwalin ne saboda su kama da juna. So sai mu sa musu super glue kamar hakan ga, inda kuka ga ina sa musu super glue. So za mu ciccire kan toothpick ɗin kamar hakan ga. So mun gama kera kafan sakagon namu ma kenan. So muna da bukatar kwara hudu ne kamar yadda kuka ga nayi wancan, dukan su guda hudun haka za ku yi su. Sai mu sa kwali a nan gurin guda ɗaya, sai mu sake sa kuma wani guda ɗaya, sai mu sa ɗaya nan gefen ma sai mu sa kwara ɗaya. So idan ku duba za ku ga nan gurin guda biyu, nan gurin ɗaya, nan kuma ɗaya. So za mu fara sa kafafuwan kamar haka, inda kuka ga ina sa su nan. So shi ma nan gefen za mu ɗauko shi mu sa shi kamar hakan ga. So haka za mu rika bin kafafuwan ɗaya bayan ɗaya muna sawa. So shi ma za mu sa musu kwali a nan gurin. So za mu juya shi. So sannan za mu ƙara sa kwali kamar yadda muka sa a ta can gefen. So za mu ɗauko kafan baya sai mu sa shi kamar haka, kamar inda muka fara sa wancan. So nan gefen shi ma za mu ɗauko shi mu sa shi kamar hakan ga yadda kuka ga ina sa shi nan. Yawwa, so su ma za mu sassa musu kwali kamar haka. Sannan za mu sa super glue a bakin kwalayen da muka sa a jiki. So za mu ciccire kafafuwan toothpick ɗin kamar haka. Idan bidiyon mu na wannan mako ya burge ka ko kuma ce yana burge ka, to ka danna mana alamar like. Bari mu jaraba tafiyan sakagon namu. Wow, aiki ya kyau, sakagon namu na tafiya daidai normal yanda ake so. So yanzu abinda za mu yi shine za mu cire wato siffa, wato shape na kai ɗin doki kamar haka, inda kuka ga ina zana shi nan. So bayan mun zana shi sannan za mu zana bayan kuma doki kamar haka, kamar dai haka yadda kuka na yi shi. So za mu ciro shi kamar hakan ga, za mu sa mishi gum sai mu sa shi a ta gaba kamar hakan ga, sannan mu ciro bayan shi ma mu sa mai gum sai mu sa shi a ta baya kamar haka. Kamar yadda na gaya muku, ka manta ka danna subscribe sannan kuma ka ba mu like. Wow, mun gama kera sakagon dokin namu kenan, bari kunna mana shi mu gani. Wow, kamar yadda na faɗi, ni babu abin da yake burge ni a sakagon namu kamar yadda yake tafiya cak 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 kamar asalin doki. So zan so a ce ka ajiye mun comments naka akai, dokin namu yana tafiya asali sak kamar doki ko kuma a'a akwai bambanci. So anan muka ga karshen bidiyon mu na wannan mako inda muka kera sakagon doki. Idan kana so ka rika kasancewa da mu a duk kowane mako, to kamar yadda na ga muku, ka dan subscribe saboda mu rika kasancewa a tare da kai. Sannan zan so a ce ka ajiye mana comments naka akan bidiyon mu na wannan mako, me ya burge ka ko kuma me kake so mu kera a mako na gaba. Nagode.